billahi la ilaha illa huwa mutane ba su san shugaba ba, kuma akwai abin tsoro a tafi har lahira a haka. Ka je ranar mutuwarka a yaye ma hijabi ka ga mashhadin sayyidul wujudi ka ce Allah ya dawo da kai duniya, ka san ba zai yadda ba. To tun ana shiri da juna a nan ka yi kokari ku shirya da shi, ka yi kokari ka hau titin da ka tafi din da gaske shine titin da Allah yake so. Billahi la ilaha illa kowa ya tsaya yi karatun tanusi. Duk dai al'amura ga suna tafiya, ranar tafiya kowa kuma tafiya zai yi, amma kalmar da ba a raba ɗaya biyu da wani guzuri za ka ɗauka ka tafi da shi can lahira. Shi wannan shugaba namu shi ne sirrin komai, shi Allah ya ɗebi komai ibashi. sai ce fasa aktubu halin lazina yattaquna wa yutuna zakah wal lazina hum bi ayatina yu'minun. Kaman Allah yana cewa ita rahamata ba mai samunta sai wannan da suke takawa tsoron Allah kuma suke bada zakka sannan suke imani da ayoyinmu. Wannan ita ce da'iratu ahlil haqqi gaba daya. Sai Allah ya ce to su waye wa'annan? Sai ta to ba wasu bane, su ne allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiyya. Kuna ji ko? Allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yadh'u 'anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu. Jama'a wannan shine annabi ba. Da haka wannan taron da kake gani tunanin kamar gaba ɗaya ijuya ya koma alƙiblar da ake so ka fara kallo idan ka zo irin wannan gurin. Kar ka ɗauka wani biki ne nan aka zo za a zo a raba shayi a raba abinci. Magana ake ta ruhul arwahi, magana ake ta insanu ainul wujuh was sababu fi kulli wujuh. Maganar sa ake ta kara mu khaliqul kulli shay'in yace ku taru na yadda. In ba dan haka ba mu isa mu zo nan mu zauna dan maganar manzon Allah. Lamana ce kawai, domin shi manzon Allah na Allah ne. Tun daga ran da yaji ana cewa Zaidu ibn Muhammad, Zaidu ibn Muhammad, ba Zaidu dan Harisata ba? Malam daga nan fada Allah ta girgiza, ta yi kishi. Yanzu shugaban ne ake ce masa Zaidu dan Muhammadu. Malam ta ina ka ga ubangiji ai yana da iko ya ce daga yau kan wanda ya kuma ta Zaidu ibn Muhammad shi ke na magana ta gane ko? Ba shi ne bala'in da wasu ke nema su jefa wa kansu ba? Wai a kwanan nan a dinga cewa wai kawo fi'ili amrin da Allah ya ce a so annabi. Wai yanzu dan adam ne zai shata wa Allah sigar da zai magana da shugaba saboda baka san ina kake dosa ba. Sai mu ta yi sigifari, malam tun daga wannan mashhadin da yaji ana cewa zai dubin Muhammad, ta ina ya hawo dan ya ce a daina? Shine abin tsoron. Malam farko cewa yake yi ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Billahi alladhi la ilaha wannan shugaban abin tsoro ne malam. Yasa kowa ya yi kokari ya samu silken muhabba tsakaninsa da annabi. Magana ta fi karfin na ga wani yana yi nima bari na yi. Abin ya fi karfin haka. Yau kowa isan halin da yake ciki. Me kake ɗiba? Wani irin haske kake karɓa tsakaninka da shi? Da wani irin ido kake kallonsa? Me zuciyarka take gaya ma game da shi? Shine farkon abin da zaka fare wa kanka munakasha ta hanyar duban ya Allah yake masa magana. To ya ayyuhan nabi, su kansu malaman tafsiri da aka zo nan ittaqillaha. To ya za mu ce kenan a nan gurin?
su kansu yanzu ka ce ka ji tsoron Allah ne bayan shi ne alƙiblar da in ba a kalle shi ba za a samu tsoron Allah ba. su ne allazina yattaquna yace allazina yattaquna su ne allazina yattabi'una rasula annabiyal ummiya. yau kuma ga wani yaran na Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha. ba su kansu malaman tafsiri suka ce nan gurin ba zai fassar ba sai dai a ce dum ala taqawahu, ka dawwama akan tsoron sa saboda kar su je a kama su. wannan karatun sai Allah. amma can karshe so ike yi ya ce ƙarshen maganar nan magangarar ta so yake ya ce ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum. iya inda yake so ya zo ke ya ce walakin rasulallah wa khataman nabiyyi. ya ce wannan annabin ba baban kowa bane. don kai mutum ne a adi sha za ka to a lissafo ya'yan nasa kurun mana don kowa ya fahimce su. ba sai a ce baban sayyida Fatima, baban sayyidi Abdullahi, saboda fada Allah ta taho da wani karfi maganar lissafa nasu ya'yan ma ba yi ba. zai kawai aka walakin rasulullah khataman nabiyyi. isa lallai dan uwa wannan makaranta ya kamata ta dinga yi mana amfani. nan gurin abubuwan da aka yi a haka yadda kowa izo nan ya zauna akwai muradin Allah a cikin wannan abu. isa kar mu yadda karamin abu ya zo ya hana mu fahimtar me muka zo yi. kar mu yadda wani dan kankanin abu ya zo ya sa mu dinga wasa a irin wannan gurin. so shi so na gaskiya mu girmama shi. a nan Allah ya tare komai, a nan Allah ya tare komai, a nan Ubangiji ya ajiye komai. duk an biya wa malam su suka san waye shugaban, su suka san waye shugaban. matsayinsa yana cirawa a dukkan dakika, manzilarsa yana tashi daga wannan manzila ya koma wannan. hadarar zati ta ne masa magana da yarika iri-iri da maganganu na ban mamaki. a ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. ba za ka iya shirya wanda kaga dama ba, Allah kadai ne yake shirya wanda yake so. matsawa gaba kaɗan kuma sai aka dawo wa innaka la tahdi, sai aka dawo ana billahi alladhi la ilaha illa huwa, in ba kai ba wanda yake shiryawa kan tafarkin gaskiya. yaran da halarar da ta faɗi wancan ita ta faɗi wannan. sanda aka ce masa innaka la tahdi man ahbabta, ka san akan kujerar da yake. da aka ce kuma wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, ka san kallon da halarar take ma. ba abun wasa bane. shugaba in za a faɗe shi sai an shirya mu, sai an nutsu, samu girmama shi. fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. kullum sai ya maimaita mana wannan. in ka shiga ɗakin kama samu gawayi ka rubuta wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, kullum ka dinga kallon wannan. ku karfafa shi inji Allah, kar ku yi wasa da shi. su da suka zauna tare da shi sun ga abin da suka gani, sun ga ajaibu. ka bi hadisansa ka gani. ranar da sahabbai suka ce muna ganin sa, muka gan shi a wata siffa mai ban ta'ajibi, mai ban mamaki, wanda kiftawa ba ma so mu yi saboda rashin ganin sa. kuma kawai sai ya fita daga cikin mu. aka je ranar takalmi kenan, yace da Abu Huraira dau takalman nan biyu. to yace ana nan neman ka kurin ake a ganka, an rasa inda kai. yace to ina nan. yace dauki takalman nan guda biyu ka fita da su. aikin da za ka yi kurun ba magana za ka yi ba, duk wanda ka gani ka nuna musu. in ya gansu zai shiga aljanna bila hisabin mala'ika. mal wannan shine shugaba. dane ba san shi ba. maganar sa dai kurun ake ta yi haka ai. amma a dinga roƙo daga Allah ya dinga ba da ruhi, hasken ruhi yana shiga cikin zuciya dan a ambace shi din yadda Allah yake so a ambace shi. Allah ya kara masa tsira da aminci. to akwai al'amura da yawa. babban sako na gare mu cewa manzo Allah babban halara ce. babban halara ce. yayi bayani da kansa, ya gaya wa Asma'u
ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Kana ina nan hadisi kuma duk ana ka karantawa, illa dai bulallukan da Allah yake jerawa al'umma ya idon su na rashin gano shugaba suna nan ba su tafi ba. Ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Da kika shigo kika ji na ce Allahu akbar, to kan nayi sallama a yan mintunan da kika ji nayi sallar ran da raka'a biyu, kafin in ce assalamu alaikum, duk abin da Allah zai halitta da wanda ya halitta da wanda za a yi nan takin kiyama, ban ce assalamu alaikum ba sai da naga kowa, tun da naga kowanne ɗaya fardan ne da naga kowanne, na san ilimin saman su da tsakiyar su da ƙazan su.